uniform, babu littafai, ba iya biyan kuɗin makarantar. Haka nan suke zaune a rayuwa. Idan sun je gurin da suke tunanin za su koyi sana'a na unguwar, suka je kannan dai da farko ita ta je ta kai su gurin da za su koyi sana'a. Da suka je gurin da za su koyi sana'a aka ce ai yara sun yawa a gurin, gaskiya ba za a ɗauke su ba. To kasance ba su da kuɗin da su iya tafiya wani gurin mai nisa su je su koyi sana'a su dawo. Dole gurin da yake dai mafi kusa da nan aka je. Suna zaune dai suka ce su ba wai a biya su a taimake su da ɗan gudu su ɗan ringa kallon ko su ɗan samu abin da za su ɗan iya riƙe kansu. Mutumin nan ya ce ba zai ɗauke su ba. Suka dawo gida. A haka da wannan wanki da guga da sirfe na in an kawo irin sirfen hatsi ɗin nan. Mahaifiyar ta yi ta ɗan biya musu su ci abinci. Ƙarshen shekara yi gidan haya za su sashi, kuma su ƙauyen su babansu wani ƙauye ne wanda yake can tsakanin Najeriya da Nijar. Ba su ma san, in fact babansu irin ya zo ya zauna a nan ya daɗe, so family su na can ba su ma san su ba. Sai dai wanda suke ɗan gari kusa irin dai wanda dai aka riga aka taso tare aka zama family. Irin mutanen ne 'yan fatauci tun irin na da, so ba su da kowa. Suka rasa yadda za su yi. Ga biyan kuɗin gidan haya, ga kaza. Sannan in sun je gidan makwabtan irin dai in an ɗan yi abinci da irin dai ko za a ɗan taimake su ɗan ci, haka za a rarraba abinci a ba 'yan gida, ba za a ba su ba. Su yaran ma tukunna, su kuma 'yan matan haka suke zaune, in ka ga su sun fita daga hayacinsu na 'yan mata, kuma duka 'yan mata ne kyawawa matasa masha Allah, amma sun fita daga hayacinsu. To ana nan aka wayi gari, wata rana tsautsayi ya afka ma ƙanin babban mai ɗan girma. Ya rasa yadda zai yi, gashi yana so ya karatu akan zai biya kuɗin makaranta, ga kuma yana ganin to ya zai yi, ba su da abinci, ya rasa yadda zai yi. Ya je bayan gari dai yana zaune, abubuwa suka mai yawa, ya rasa yadda zai yi. Kawai sai ya ga wata akuya. Yana ganin akuyan nan ya kama ya je ya sayar. Bayan ya sayar da akuyan, ya zo ya sake sabon uniform, ya biya kuɗin makarantarsa da wannan akuyan. Ya biya ma ƙaninsa, to ba a ma zo ka gidan haya ba. Ya fara to sai ya ji daɗin wannan abin, ya ga to gashi na samu abin da na biya ma kaina kuɗin makaranta, na yi kaza. To daga nan ya je suka haɗu da wani aboki nashi kuma wanda suke ɗan zuwa makaranta, 'yan sakandare duka. Suka je suka ƙara tafka wani suka je abokin nashi ya ja shi, suka je za su saci wani akuyan, aka biyo su aka kama su. To ana kama su biyun aka kai su prison. Ana kai su prison suka ci gaba da zama a prison. Uwa ga ɗana prison, ga biyan kuɗin haya, ga rayuwar ta zama wani iri. To sai Allah wannan babbar yayar tasu ta fita, wanda ta samu wannan matsalar da nake ba ku labari. Ta fita tana tafiya ba ta ma san ya za ta yi ba. Sai wani mutum ya ganta a mota. Ya zo har ya wuce haka, sai iyawar ba sai ce mata yaya ina za ki je haka? Ta ce wallahi za ta je gidan wata ƙawarta ce. Ya sha to ta hau mana, ya rage mata hanya, ba nan hanya bane. Ta ce ta shiga. Suna tafiya, ya ce ke ko kina tafiya a rana haka dai, suka dai dan yi magana dai irin da ya ganta. Suna kawo, ita ba ma gidan ƙawar ba dan ba ta san ma me ya kamata ta yi ba a lokacin. Yunwa ne ya ci ta fito waje tana tafiya irin ko za ta je tafiyar da take yi, tana ganin abubuwa suna ɗauke wata kali, ƙira ta ɗan ji ƙarfi ta je ta zagayo ta ƙara shan ruwa ta kwanta. Haka nan wannan bawan Allah ya ce mata to bayan ya kawo ta samu gudu, ta ce sauke ta anan yayi. Ya ce yayi, ta ce ya zaro 10,000 ya bata. Ce gashi nan ya ga kaman ta ɗan sai dai wani abu. Ta ce to ta gode, ina ne gidansu, ta mai kwatance. Ya ce to shikenan zai zo. Ta juya ta je gida ta siyo musu kayan abinci da sauran abubuwa. Wannan bawan Allah ya zo zuwan shi sau biyu yana bata 10,000. Yana zuwa to ta ji daɗi, kusan babu. To ganin haka sai take ce masa to me ma'anan zuwan da yake yana mata kyauta? Sai ce gaskiya shi yana son ta ne. Ta ce to shikenan, to tunda yana son ta ne, ai ga mahaifiyarta na nan, sannan kuma akwai wanda yake zama a matsayin babansu ne, sai a yi magana tunda Allah ya ma basu rasuwa. Sai ce to ba matsala. Ya ji ya yi magana da wannan bawan Allah. Ya ce zai turo iyayensa, dama shi ne wanda yake neman ta, ya gabatar da kansa kuma zai turo iyayensa. Ya ce to shikenan babu damuwa. Ai iyayensa suna zuwa. Wani labari da aka ba su, aka ce ai mahaifin haka nan ya mutu, sannan yaran sun taso babu tarbiyya, sannan an ma kama ƙaninsu ma ya yi sata. Iya hujjar kenan na rashin tarbiyyar duka yaran. Ga ƙaninta nan ma ya yi sata. Saboda haka su gaskiya in ya aure ta wani abu ya zo ya faru babu ruwansu. Su da suka san wani irin bayan Allah ne, wani irin tsananin rayuwa suke ciki, bayan ba a taimaka su da komai a wannan community, sannan kuma ga wani ya zo zai aure ta, sannan ga labarin da aka bashi. Wannan bayan Allah haka nan wannan mutanen suka lalata wannan neman auren. Bayan wannan ya zo ya haƙura ya daina zuwa gurinta, wani ma ya zo
Allah ya kawo mata shi ta ƙara gabatar da shi. Kar ku yi illa, kar ku biye wa yan har Allah shi ne illa.